Idan yanzu ka fara amfani da wannan website din za ka ga cewa idan kana level 1 za su biya ka dala 1.25 sannan kuma za su iya biyan ka dala 1.38 sannan kuma za su iya biyan ka dala 3. Idan kuma kana level 2 za su biya ka dala 3 sannan kuma za su iya biyan ka dala 3.3 sannan kuma za su biya ka dala 6. Idan kuma kana level 3 za su biya ka dala 3 sannan kuma za su biya ka shi ma dala 6. Idan kana level 4 kuma za su biya ka dala 6 sannan za su biya ka dala 6.6 sannan kuma za su biya ka dala 9. Idan kuma kana the highest level wato level 5 kenan za su biya ka dala 6.75 za su biya ka dala 7 sannan kuma za su iya biyan ka dala 9. Kamar yadda kuke gani za su biya ka 60% kawai ta hanyar ɗaukar hoto da wayarka sannan ka dinga yin uploading din shi a cikin website din su. Wannan side hustle din shine mafi sauki kuma kowa da kowa ma zai iya amfani da wannan hanyar da fara samun kuɗi. Abinda kawai kake bukata shine kyamarar wayarka. A wannan bidiyon zan nuna muku wasu website guda 3 da za su biya ka domin ka ɗauki hotuna da wayarka ka yi uploading din waɗannan hotunan a cikin website din su. Na san kuna tunanin ta yaya hakan zai yi, sai kar ku dama. Abinda kawai zaka shine ka ɗauki hoto da wayarka. Zai iya kasancewa hoton kuma menene, zai iya kasancewa hoton environment, zai iya kasancewa hoton gida, zai iya kasancewa hoton mota, zai iya kasancewa hoton gonaki, hoton kuma menene za ka yi ɗauka amma banda hoton fitsara. Bayan kun gama ɗaukar waɗannan hotunan sai ku shiga wannan website ɗin zan nuna muku ku yi uploading ɗin waɗannan hotunan naku. Su kuma wannan website ɗin za su biya ku a duk lokacin da wani ya shigo ya yi downloading ɗin waɗannan hotunan da kuka ɗora a cikin website ɗin. Na san kuna tunanin to me suke da waɗannan hotunan kuma ta yaya za ka samu kuɗi kawai ta hanyar yin uploading ɗin hotuna a cikin waɗannan website ɗin. Ku dai kai kar ku damu, abin da kawai za ku shine ku tabbatar da kun kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanku da zuwa channel din Abdul Kabatek. A wannan channel din muna kawo videos akan yanda ake samun kuɗi online, samun passive income da kuma online business. Idan wannan ne farkon ziyartar ka channel din mu, yana da baka shawara da ka danna wannan alamar ta ƙasa wato subscribe sannan ka danna alamar ƙarawa. Idan kai haka to a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo akan yanda ake samun kuɗi online, zaka zama mutum na farko da zai fara samu. Yawwa, kafin mu je kai tsaye zuwa ga waɗannan website din guda 3 bari in yi muku bayani a takaice akan wani kalar hotuna ya kamata ka ɗauka ka yi uploading ɗinsu a cikin waɗannan website ɗin har ka samu kuɗi da su. Abu na farko da za ka yi shine ka tabbatar da ka saita quality ɗin kyamarar wayarka, ka saita quality ɗin ya je can ƙarshe. Misali za ka iya saita shi a 1080p ko kuma idan tana iya kaiwa 240kp ma za ka yi amfani da shi ta yanda idan ka saita quality ɗin wayarka za ta baka damar ɗaukar hoto mai kyau sosai da sosai. Kafin nan bara mu yi bayani akan waɗannan website ɗin da kuma yadda za ku yi amfani da su sai mu ji kuma zuwa next abu na gaba da zan yi muku bayani akai. Abu na farko da za ka yi shine ka shiga ɗaya daga cikin browser ɗin da kake amfani da. Za ka yi amfani da Chrome browser kuma za ka yi amfani da Opera. Sannan a wajen searching ɗin nan sai ka zo ka rubuta wannan abu mai suna free pick kamar yadda kuke gani gashi, ko kuma kawai ku duba description ɗin wannan bidiyon na ajiye link ɗin wannan website ɗin a can. Kamar yadda kuke gani yanzu nan gashi, kawai sai ka zo ka taɓa shi kamar haka. Kamar yadda kuke gani zai kawo ku direct zuwa wannan website din. Abinda kawai za ka yi shine ka zo ka taba wannan alamar ta sign up domin ka yi creating din account. Kamar yadda kuke gani da akwai options da yawa da za ka yi amfani da su. Za ka yi continue with your Gmail account sannan kuma za ka yi continue with email ko kuma with Facebook account. So tuni zan yi amfani da wannan option din na farko wato continue with Gmail account. Kawai kana tabawa akai zai kawo maka list of email address din da suke kan wayarka sai ka zaɓi wanda za ka yi amfani da shi. Yanzu misali zan yi amfani da wannan email address din. Kamar yadda kuke gani sai ka ba shi wannan damar ta confirm domin ya yi confirming. Kamar yadda kuke gani yanzu automatically zai yi generating, zai yi mana create din account. A nan wajen idan continue with Gmail kai, a nan wajen za ga ya zaɓi hoton da yake kan email address ɗinka kamar yadda kuke gani yanzu gashi ne. So wannan shine website ɗin. Abin da ake a wannan website ɗin shine mutane suna zuwa wannan website ɗin su ɗora hotunan su kuma wasu mutanen da suke neman kalar waɗannan hotunan su zo cikin wannan website ɗin su yi downloading ɗin su. Kamar yadda kuke gani to mu za mu yi amfani da wannan website ɗin ne domin mu dinga yin uploading ɗin images muna samun kuɗi a ciki. So da farko ka zo ka fara taɓa wannan alamar ta gefe sannan sai ka zo nan gurin da aka rubuta desktop site. Kamar yadda kuke gani yanzu bayan ta koma desktop site sai ka janyo can ƙasa. Kamar yadda kuke gani yanzu a nan wajejen ga wani jina an rubuta information sannan kuma a nan daga ƙasa ga wani jina an rubuta sell content. Kawai sai ka taba akan sell content ɗin. Bayan ka taba wannan alama ta sell content directly zai kawo ku zuwa wannan website ɗin. Kamar yadda kuke gani gashi nan sun rubuta sell photo, vector and PSD design on Prepick. Gashi nan yace become a Prepick contributor and make money by selling images and design online. So wannan shine abin da zamu, kuma waɗannan sune procedures din da zaka bi. Gashi nan aka ce create photo, vector, illustration, markup etc. We embrace all type of creativity, but waɗannan options ɗin za su kasance masu wahala saboda haka that's why na choosing ɗin photos kawai wanda shine a farko. Sannan bayan ka yi creating sai ka zo ka yi uploading ɗinsu a cikin wannan website ɗin kamar yadda kuke gani, and then kuma make money per every download your resources and get sample as well. Za su biya ka duk lokacin da wani ya download ɗin waɗannan images ɗin naka. Kamar yadda kuke gani za ka iya zuwa nan ka taɓa wannan photo and guidelines domin ka taɓa guidelines ɗin su
kamar yadda kuke gani. So for the first time zaka taba akan wannan become a contributor din nan, kamar yadda kuke gani anan shi ma zai maka access domin ka yi creating din account ko kuma already zaka yi ci gaba da account ɗinka. Kamar yadda kuke gani zamu zaba account din da muka yi creation since yanzu kenan. Website na biyu da zamu yi amfani da shi shine Pop. Kamar yadda kuke gani as usual shi ma kawai ka shigo cikin browser ɗinka. Kamar yadda kuke gani a nan wajen kawai sai ka zo kai search din wannan website din da suna Pop, ko kuma kawai ku duba description din wannan bidiyon zan ajiye link din wannan website din. Kamar yadda kuke gani already su suna da application amma za mu yi going with the website, so kawai sai ka zo ka taba wannan wajen da aka rubuta Pop. Kamar yadda kuke gani yanzu su directly kuma they are brand partner with Facebook da kuma TikTok partner. Kamar yadda kuke gani yanzu abinda kawai za ka yi sai ka zo ka dan yi review. Gashi nan aka ce menene, gashi nan suka ce mai login to Pop and instantly collaborate with 4.5 activity creator, sannan kuma write a brief, set a price you are willing to pay a content, share it with creators. Sannan kuma me gashi nan aka ce mai creator will submit photo and video content, make your brief review and submission and pay only the ones you choose. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan waɗannan su ne, wannan shine bayanai akan website din da waye kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan. Kamar yadda kuke gani abin da kawai za ka yi a cikin wannan website din sai ka zo nan gurin da aka rubuta sell your content, ka taba kan wannan sell your content din. Kamar yadda kuke gani yanzu wannan shine website din. Kamar yadda kuke gani yanzu ga yanda suke biyan creators nan over 3 million plus dollars suka biya creators. Sannan kuma wannan shine website din. Gashi nan suka ce turn your photo and video into cash. Za ku yi zuwa ku ƙara yin scrolling sannan ku ƙara duba. Kamar yadda kuke gani yanzu wannan shine cikin website din, sannan kuma wannan shine yanda yake aiki. For the first time sai ka fara yin download din application din su, sannan za ka samu dama ka yi amfani da wannan damar tasu. Kamar yadda kuke gani yanzu abin da kawai za ka shine ka dawo daga nan sama, sannan sai ka taba akan da wata waya kake amfani. Idan kana da amfani da iOS ne wato iPhone sai ka taba akan App Store, idan kana amfani da Play Store ne sai ka taba akan Google Play, sai ka zo ka taba akan wannan alamar, sai ka ga direct zuwa nan wajen kawai sai ka taba wannan alamar ta install domin ka install. Kamar yadda kuke gani bayan ka gama installing din shi kawai sai ka taba wannan alamar ta open domin ka buɗe shi. So wannan shine interface din wannan application din. So kawai za ka yi zuwa kai scrolling ko kuma kawai ka taba kai search using the post. So anan za ka taba kan create an account din domin kai creating din account. Anan za ka zo ka sa username ɗinka for instance, sannan ka zo nan gurin ka taba akan skip bayan za mu uploading din hoton mu ba. So kamar yadda kuke gani sai ka zo nan gurin ka taba akan allow. Sannan kamar yadda kuke gani wannan shine waɗannan za ka yi following din su ma influencers ne, creators ne irin ka. Sai ka zo nan wajen abin da aka taba following din nan, sannan sai ka zo nan gurin da aka rubuta new din. Kamar yadda kuke gani yanzu already babu komai a nan wajen, za ka yi zuwa ka taba akan mission din nan, sannan za ka yi zuwa nan duk ka taba domin ka ga yadda wannan website da wannan application din yake aiki. Sannan sai ka zo nan gurin da aka rubuta explore din nan domin ka experience. Waɗannan su ne kalar hotunan da suke cikin wannan platform din kamar yadda kuke gani haka. Waɗannan already an yi selling din su, za ka yi zuwa ka taba wannan alamar kamar yadda kuke gani nan akwai wajen da aka rubuta manage photos, ka zo ka taba shi akai. Sannan anan wajen baka taba uploading din photo ba, anan kawai za ka taba wannan alamar ta plus ne, sannan za ka yi uploading din images ɗinka kamar yadda kuke gani haka. Sai ka yi uploading din images ɗinka, amma dole sai ka yi filling wannan form ɗin. Shi ma idan ka yi uploading din images ɗinka duk wanda ya zo ya siya wannan image ɗin naka zai ga bayananka, sannan duk wanda ya zo ya download din shi za su biya ka. Website na uku da zamu yi amfani da shi shine Dreamtime. Abinda kawai za ka yi shine ka shiga cikin Chrome browser ɗinka kamar haka, sannan sai ka zo wannan alamar, sai ka zo ka yi creating din new tab kamar yadda kuke gani. Sannan a nan wajen kawai sai ka zo ka rubuta wannan website din mai suna Dreamtime kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan. Wannan shine website din mai suna Dreamtime. Kawai ka zo ka taba wannan alamar ta Dreamtime kamar yadda kuke gani yanzu. Wannan shine website din kuma shine yadda yake aiki. Gashi nan kamar yadda kuke gani yanzu waɗannan duk hotuna ne a cikin wannan website din. So for the first time abin da zaka yi shine ka fara mai da browser ɗinka ta koma desktop site, ka zo ka taba kai sai ka mai da shi ya koma desktop site. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan ya koma desktop site, sai ka janyo can ƙasa kamar yadda kuke gani akwai inda aka rubuta sell your content. Ga wani waje na an rubuta sell your image, kawai ka taba a kansa. Kamar yadda kuke gani waɗannan su ne guidelines ɗinsu, ana su ne rules and regulation ɗinsu. Kamar yadda kuke gani gashi nan aka ce ne must be your personal work, you must own your copyright. Ma'ana wannan hoton ya kasance kai ne ka dauke shi da kanka, kada ka ce za ka yi downloading ɗin hoto anyhow
a social media ka zo ka ce za ka sa musu, za su yi detecting din shi as a copyright kuma ba za su baka dama ba. Sannan gashi na ka ce trust the illustration be original image uploaded a property gashi nan. Sannan me aka ce ne check your image, ka tabbatar da cewa wannan image din bai karya doka ba, ma'ana kada ya kasance hoton iskanci ne ko hoton tsiraici ne. Sannan gashi na ka ce don't upload offensive content, ma'ana kada ka ɗauki wani hoto kamar na nude ko drugs haka ko kuma offensive position ko wani abu. Sannan aka ce mai add a relevant description, a ajiye wani description akan hoton ta yadda idan mutane suka zo za su gane, za su fahimci wannan hoton me ya kunsa da waye da waye. Sannan kuma aka ce clear the copyright such as label, logos, character from the cartoon or waye. So idan a inda ka ɗauki hoton da akwai wasu abubuwa kamar character haka ko wani abu ko cartoon ko wani abu, so duka waɗannan abubuwan duka ciccire su. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan aka ce image ɗin kada ya wuce 1 GB. Sannan kuma idan kuka zo nan za ku ga yadda suke biyan mutane gashi nan kamar yadda na yi bayani a baya, suna biya ne depending on level tun daga level 0 za ku ga $3 ne exclusive offer, idan ku zo level 5 na ga kuma. Sannan ba ma iya hotuna ba har da videos kamar yadda kuke gani. So directly abin da za ka yi shine ka taɓa wannan alamar ta sign in domin ka yi creating ɗin account. Bayan ka yi creating ɗin account ko sai ka zo ka taɓa wannan alamar ta upload files. Abu mafi mahimmanci da ya kamata ka lura da shi a lokacin da za ka ɗauki wannan hotunan shine idea. Ka yi amfani da idea da kyau wajen ɗaukar waɗannan hotunan da za ka yi uploading ɗinsu a cikin wannan website ɗin. Saboda ga yi tunani za a biya ka ne idan har wani ya shigo cikin wannan website ɗin ya yi downloading ɗin waɗannan hotunan da ka ɗora. So misali ka saka kanka a matsayin kai ne kake neman waɗannan hotuna. Abin da za ka fara yi tunani a kai shine wani kalar hotuna mutane suke nema, sannan kuma menene dalilin da yasa za su yi amfani da waɗannan hotunan da kai uploading ɗinsu a cikin waɗannan website ɗin. Bayan ka gama tunani sannan ka fitar da solution, abu na gaba da za ka yi shine ka fara ɗaukar waɗannan hotunan sannan ka fara yin uploading ɗinsu a cikin waɗannan website ɗin. Kada ka ce wai ka bata da kyamara ko kuma ka ce ai babu wanda zai so hotunan da ka ɗauka baratana ma haka yi downloading ɗinsu. Mutum yana ka daina yin wannan tunanin, kawai ka fara with the little you have, ka fara da ɗan ƙaramin abin da ke da shi ka fara yin uploading. Za ka ga ci gaba kuma sannan za ka ga result mai kyau. Kawai ka fara ɗaukar hoton da wayar kake da ita, kada ka damu da koma wace kalar waya ce. Just start. Misali yanzu a ce mu ɗauki mutane za su yi amfani da wannan ne ta ɓangaren advertisement, misali za su yi amfani da su yi advertising. To kawai sai mu yi tunani mu ce mutane suna so su yi amfani da waɗannan hoton ne saboda suna so su yi creating an ad, wato advertisement. Ni assuming suna buƙatar waɗannan hotunan namu ne for advert, misali za su yi creating ɗin advertisement. So abin da kawai kake buƙata shine ka yi creating ɗin hotuna da suka yi performing well. Hotunan da suka yi performing well suna nuna emotion, to kana buƙatar ka yi creating ɗin hotuna da suke nuna emotion. Kuma baka san kalar emotion ɗin da za ka yi amfani da shi ba, za ka iya shiga cikin Google ko ka shiga cikin ChatGPT ka ce ya rubuta maka list of emotions, sai ka ɗauki wannan list of emotion ɗin da ya baka sai ka fara yin ɗaukar hotuna da wannan list ɗin da ya baka. Kowane kalar emotion it can be, mutum yana farin ciki ko mutum yana bakin ciki ko mutum yana kuka ko mutum yana yin wani aiki ko kuma mutum yana amfani da laptop ko wani abu. Kowane kalar emotion, abin da kawai za ka yi shine ka shiga cikin ChatGPT ko ka shiga cikin Google kai searching ya baka list of emotion da ya kamata ka yi amfani da su, emotion ɗin image, sai ka yi amfani da waɗannan kawai ka fara ɗaukar hotunan ka. It's simple. Ko kuma za ka iya yin focusing akan irin tsofaffin gidaje ko kuma ka yi focusing akan irin unguwan masu kuɗi haka, wato nice location haka, ko kuma ka yi focusing akan irin ƙauyuka ko gonaki ko wani kwatami ko wani abu. Kuna ji wasu location ɗin ba lallai su ma kyau a ida ba, amma idan ka ɗauki hotonsu da kyamara za ka sha mamakin yadda za su fita su yi kyau. Kuma wasu client ɗin suna neman kalar waɗannan hotuna. Musamman a nan arewacin Najeriya akwai location da za ku ga they are very nice, kuma turawa suna buƙatar kalar waɗannan footage, ma'ana kalar waɗannan hotuna. Musamman a nan arewacin Najeriya akwai location da za ku ga they are very nice, kuma turawa suna buƙatar kalar waɗannan footage, ma'ana kalar waɗannan hotuna. Ka samu kuɗi sosai da wannan hanyar, musamman idan ka yi amfani da ita ta hanyar da ta dace. Ka yi enjoying ɗin kanka a lokacin da kake yin ɗaukar waɗannan hotuna, a lokacin da kake creating ɗin waɗannan hotuna, kana yin uploading ɗinsu. Wannan shine abu mafi mahimmanci. Ba ka buƙatar sai ka tsaya kai wani dogon tunani akan wani hoto ya kamata in ɗauka. Kawai ka ɗauki hoton koma menene ka yi uploading ɗinsa a ɗaya daga cikin waɗannan website ɗin da na baku guda uku. Wannan shine ƙarshen wannan bidiyon. Kar ku manta da idan akwai wani abin da ba ku gane ba ku rubuta min shi a comment section, ni kuma insha Allah zan duba in yi muku reply. Sannan idan ka san baka danna wannan alamar ta kasar wato subscribe, to please ka danna mana yin, sannan ka danna alamar ƙarawa. Idan ka haka to a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo akan yadda ake samun kuɗi online zaka zama mutum na farko da zai fara sani. Sannan kar ku manta da ku yi liking ɗin wannan bidiyon, ku share ɗin shi da yan uwa domin su ma su amfana. Sai mun haɗu da ku a next video. Allah ya sa mu dace.